ina makowa fatan alkhairi. Afami, me yasa ƙasashen Afirkan da muke iyaka da su suka yi mu ci gaban ƙere-ƙere da ayyuka na hannu a mataki na karkara, kuma tare muka sami inci ko kuma independent tare da wannan ƙasashen? Duka babu wata ƙasar da ta samu shekara 5 tsakaninta da wata. Domin haka anan yayan uwa, duk ɗan ƙasan da bai kishin ƙasa to ba ya ba kishin ɗan ƙasa. Ça c'est clair. Duk ɗan ƙasan da bai kishin ƙasa to bai taɓa yin kishin ɗan ƙasa. Wala nan akwai wani abu ma, akwai wani lauje ma cikin naɗi da ba a ma nuro da shi ba. Ai muna yin gine-gine, in Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ka zama ɗaukaka ce. Allah ya baka kai babban gini a Nijar, ɗaukaka ce. Duk aikin da kake yi babu matsala, ɗaukaka ne Allah ya baka, Allah ma ya ƙara maka. Amma me ina ne gizo yake saka? Da kaje ka nemo injiniyar me yin gini irin wannan ko me yin aiki irin wannan, ba laihi bane ka kawo shi, saboda fasalu hali zikri in kuntum la ta'lamu. Sai ku je ku kawo masana, yana da kyau. Amma dan mi su masanan in za su zo da leburori, mu kuma namu na ƙasa su huta wasu ƙasashe. Wannan abun yayan uwa abun dibawa ne. Abu na farko kenan. A nan puwankin da kaga matasan karkara suke biriz da dokoki ma na Nijar ma rankata kap, suke biriz da kuma suka mai da shugabannin da aka yi a baya suka mai da su ma kamar babu su. Me yasa? Saboda a lokacin da wa'annan shugabanni ke ci, babu shugaban da ya kota ya tashi daga babban birni ya tafi karkara kilomita 200, 300, 400 ya je ya gina wani sosote ya ce a'a yan garin gani ba kuɗi ba na kawo muku wannan sosote ce nike so dan Allah ku tsare diyanku su koyi aikin hannu. In wanda aka yi a wajen su dan Allah ya daga hannu ya ce gashi an yi. Saboda me yasa wa'annan matasan da kuke gani suna huta, in diyansu suka ɗauko halinsu, wallahi Nijar asirinku ya tono. In wa'annan matasan da suke huta ƙasashen duniya suna neman halak, suna leburanci, suna aikin ƙarfi, suna dako, ga tsantsi, ga wahala, idan diyansu suka biyo gadansu, to asirin wa'anda suka ɗarme wuya suna cewa su ne 'yan ƙasa, asirin zai tonuwa. Saboda me yasa su wa'annan na karkara su suke presentan Niger a wasu ƙasashe. Wai la famille, dole ne a faɗi wannan fa, lokacin waɗa ne yayi, kun gane. Saboda sai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wata al'umma ce, wani lokaci ne Allah ya kawo mu, kamar in aka yi kira alhamdulillah bukata tana biya. Saboda me yasa an samu canjin mulki, mun samu sojoji, Allah subhanahu wata'ala ya kawo su. To anan ba manyan birane kadai za a maida ma hankali ba, la mu kiran mu a yanzu, idan manyan birane suka yi kuɗi suka bar 'yan karkara to akwai gyara. Idan manyan birane suka yi ilimi suka bar 'yan karkara to akwai gyara. Idan manyan birane suka zo suka yi technology, ayyuka na hannu, suka bar 'yan karkara to akwai gyara. Me yasa? Saboda 'yan karkara din su suke ɗaukar tuta suna huta da ita waje, su suke ɗaukan tutar su kushe ita da wasu ƙasashe da neman aikiwa. Dama in aka zo ɗaukar leburanci, abu na farko da ake tambayar mu wani aiki ka iya. Sai ka riga wa ɗan Ghana sai zo ya samu aiki ya barka, ka riga wa ɗan Najeriya sai zo ya samu aiki ya barka, ka riga wa ɗan wata ƙasa sai zo ya samu aiki ya barka. Me yasa? Saboda fahimtar da suka tsaya aka nema ko da yaya ne su samu aikin hannu. Dan matakin ƙasashen da suka ci gaba, gwamnati ba goyon mutum aka ce ta yi ba, a'a, da mutum ya baka kihi kullum, wanda ya nuna ma yadda ake kama kihi, kai ma ka kama. Shi ne muke kira yayan uwa, lokaci ne yayi
nan mu tashi mu haɗa kai, mu daina kucece-kucecen yarurruka, mu daina kucece-kucecen yanki. Ana competition na technology, gasa ake ta ilimi na technology a duniya, gasa ake a nan ma Afirka, ƙasashen da muke iyaka da su, gasa na komai da ka sani a rayuwa. Matasan wannan gobe su za su wakilci Nijar. Me zai sa a girka su ma 'yan karkara wa'anda kai kasan cewa matsayin da ka ba su in suka huta, kai kana da kwanciyar hankali, kasan cewa sun kalubalanci kowa a gabansu, sun sa a gaba kuma su yi aiki da abin da suka sani. Domin haka a nan muna da kira yayan uwa, wannan kiran ya shahi birni, ya shahi karkara, ya shahi mai ilimi da wanda bai da, ya shahi mai kuɗi da talaka. Amana ne a gare ku mu rinka faɗin irin wa'annan abubuwan yayan uwa. Amana ne muka ba ku mu masu kira akan wannan lamarin a duba. Amana ce a gare ku wa'annan matasan da suke huta suna shan wahala. Amana ce a gare ku, muna gaya muku diplomasiyar da take tsakaninmu da ƙasashe ta lalace. Ba kowace takarda bane in ka yi ta za ta hudda ka daga kunya cikin hanyoyin Afirka. Ba kowace takarda bace za ta zo ta hudda ka ta kare maka rayuwar kama a matsayin baki, rayuwar kama a matsayin ɗan Afirka. Yan uwa, muna da matasa fiye da adadi a cikin ƙasashen da muke iyaka da su a gidan kaso, a gidan prison. Suna cikin gidan kaso, ba su san hawa ba, wasu ba su san sabka ba, wasu sharri aka musu, wasu sun taka doka ba su sani ba, wasu kame ne kawai. Dan ba kowace diplomasiyar da take cikin takarda take aiki physical ba, take aiki in action babu. To yanzu wallahi ya yan uwa, ba faɗa ba muke bukata, za mu muku kaza duk ba shi bane, za mu fara muku da kaza kawai muke bukata. Walla an kuka bari wa'annan matasan masu huda ɗiyansu suka ɗauko gadansu, to asirin Nijar, asirin masu ilimi ya tonuwa, asirin masu ilimi zai tonu, asirin masu kuɗi zai tonu, asirin masu madafan iko zai tonu. Zuwa za su tona shi, ƙasashen waje za su gane haka. Inda matasa suke zuwa su za su faɗi haka, inda matasa suke zuwa su za su gane cewa ƙasanmu kawai zero. Yayan uwa, mu tashi mu kula, lokacin abu a yi shi. In kana da wani matsayi, dan Allah muna kiranka, wannan matsayin ka yi amfani da shi ka faranta ma matasan Nijar rai. In kana da kuɗi, Allah ma ya ƙara maka, dan Allah ka ɗauki ƙoƙarin matashi ko ɗaya ko biyu ko uku, ka hudda su cikin wannan critical condition, su samu abin da za su ci, su rinka ciyar da iyalinsu a ƙasarsu. Yayan uwa, kowace ƙasa da 'ya'yanta take falgaba, kowace ƙasa da 'ya'yanta take buga gaba, especially ma matasa. Matasa su ne kashin gadon al'umma, su ne in aka kira su za su amsa cikin dare da rana, a hanya ko kuma a gida. Kowane lokaci ka kira matashi sai ya amsa ma. Domin haka ina ma kowa fatan alheri. A nan kirana shine, wallahi kirana yan uwa, ku bari wannan kucece-kucece na tsakanin yare da yare ko na yanki da yanki. Wannan ba zaɓin ka bane, babu zaɓin ɗan adam a ciki. Tashi kai yi kawai, wa'annan su ne ma'aikanka, wannan ita ce ma'ayyarka, wannan su ne 'yan gidanku, wannan shi ne 'yan uwanku, wannan ita ce ƙasarku. Ba zaɓin ka bane. Kai ba ka iya zaɓen ma kanka iyaye, ko ka zaɓen ma kanka 'yan uwa. A'a, abu kaɗai da za ka iya yi in zaman ƙasarku ya ishe ka, kana iya zaɓen wata ƙasa ka koma ka je ka zamna. Amma wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, inna allaha kana alaikum raqiba. Wallahi ku ji tausayin kannunku, ku ji tausayin yayyunku, ku ji tausayin na ƙauyenku da na birninku, ku ji tausayin 'yan karkararku da cikin gari. Ku rinka son juna, ku haɗa, ku rabu da wannan ƙabilancin, bai kai mu komi. Kahin mutum ya baka riga ka diba wanda ya ɗarma. Saboda haka masu ƙabilancin mi suka tanada da shi, mi ya gyara musu? Me za ka bar ma ɗanka a matsayinsa na gado a ƙabilanci? Me za ka bar ma generation ɗinku a matsayin ka na ɗan adam wanda za ka barwa a yi koyi da kai? Ka baro ƙabilanci, ta dalilin ka an zub da jinin wasu, ta dalilin ka an kashe wasu, ta dalilin ka an kama wasu. Yanzu wannan wanda ya ɗauki gadon ka me ya ɗauka? Ana gadon abin kirki, magana ta kirki, ƙaulan ma'arufin khairun min sadaqatin yatba'uha adha.